gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka wake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka wake gobe da labari ranar wanka wake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka Allah kai halu da bambanci ku lura ɗan adam ranar wanka wani baki wani ja wani fari kowa daban-daban ranar wanka ajiya ta wuce daga yau sai gobe duniyar mu kan Jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum. Barkanmu da sake haduwa a cikin wani sabon shiri na ranar wanka wanda masu iya magana kan ce ba a koyon cibi wanda ni Altina Basakwaci ke kokarin kawo muku kowane sati. To, idan diga ta wasu kwararru a wasu kafafe na cikin Najeriya da wajen Najeriya sun tabbatar da cewa Najeriya ita ce headquarter talauci ta duniya. Sannan ko cikin Najeriya an istikfa ake cewa ita arewacin Najeriya ita ce ta kowane matsala. Wato nan ne talauci yayi katutu ya kasance kusan duk duniya ana nuhin babu inda ya talauci kamar arewacin Najeriya. To, kamar da kuka sani jama'a, ilimi maganin matsalar tsaro tare da kokarin noma da kiwo da sana'o'i suke kawo sauki kuma su kawo ci gaba na masana'antu da kuma samun ci gaba da walwala ga jama'a na kowace ƙasa. A yau shirin ranar wanka ya yi kokarin ya kira wani ƙwararre domin mu tattauna akan harkoki irin na sana'a da kuma harkoki na cigaba. Yau insha Allah muna tare da baƙuncin Alhaji Mu'azu Yakubu Ma'aji wanda kuma shi wannan bawan Allah shine kamar za a ce shugaba na cibiya ta kasuwanci da masana'antu ta jihar Sokoto. Alhaji Mu'azu, mu nemi ka barka da zuwa a cikin shiri na ranar wanka. Assalamu alaikum jama'a. Masha Allah. To, kamar wanda ce, mu dai koyaushe abin da muke tunani yadda abubuwan da za mu kawo domin ci gaban Arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Yau, kamar yadda nace, za mu tattauna ne da Alhaji Mu'azu Ma'aji, wanda kuma shine shugaban cibiyar kasuwanci da kuma masana'antu ta jihar Sokoto. Zan so in fara da tambayar Alhaji Mu'azu, wannan cibiya taku wato yadda take aiki. To, assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka ji sunana Mu'azu Yakubu Ma'aji, shugaban wannan cibiya. Ita cibiyar masana'antu da ciniki ta jiha kashi uku take. Muna da ta ƙasa, muna da ta arewa, muna da Sokoto. Kuma babban makasudin aikinta shine ta taimaka ma masu masana'antu da 'yan kasuwa domin su zura hannunsu inda baya kai. Wajen hulɗa da kamfuna, wurin kafa kamfuna, wurin shawarwari ba gwamnati shawarwari wajen tsare-tsarenta game da kasuwanci. Shi ne ɗan taƙaitaccen bayanin cibiyar ciniki. Ba kamar ƙungiyar 'yan kasuwa ba da aka sani. Ita wannan shi ne bayaninta. To, me aka ce a bambanci tsakaninku da ƙungiyar 'yan kasuwa? Yauwa, abin da bambancinmu da ƙungiyar 'yan kasuwa, ita ƙungiyar 'yan kasuwa kasuwancin nan kawai shi suka riƙe. Za ka ga akwai ƙungiyar 'yan kasuwa masu sai da wannan abu, akwai masu sai da wannan sun haɗu saboda ci gaban wannan masana'atarsu. Mu kuma a can ba muna ƙoƙarin ne mu ga jiha an ƙirƙiro da kamfuna. Kasuwancin nan da aka saba, mu nuna musu yadda za su haɗa kai domin su yi kamfani. Da yawa abubuwan da suke trading, suke kasuwancin shi a nan, ana iya shi a Sokoto. Misali, kamar yanzu lemun kwalba, in ka duba ko yanzu ga motocin lemu suna wucewa.
ana iya yin shi Sokoto idan ƴan kasuwan mu za su hadu su hada kuɗi gwamnati ta taimaka musu su yi wannan kamfanin ana iya yin shi domin kayan da ake sarrafa shi can inda ake yin shi ai ba su suke da shi ba kawo shi ake yi ya ake kawo shi Lagos ko Kano ana iya kawo shi Sokoto na'am shi yasa har ga Kano suka yi hubbasa suka kirkiro da pop cola gata nan ta samu karbuwa a Najeriya har kasashen waje gaskiya makotan na'am to amma yawanci duk wanda ke chamba dan kasuwa ne kware da gaske mahi yawa duka dan kasuwa ne kowane yana da kasuwancin da yake yi amma saboda a hadu a samu wannan sharwari na'am shi yasa aka hada wannan cibiyar cewa lalle su hadu su san yadda za a yi su jawo ƴan kasuwa ƴan uwan su don su taimaka musu menene za a ce a muhimmancin ita wannan chamba ga kasuwanci ko kuma ga ƴan kasuwa a arewacin Najeriya to ta arewa muna da matsaloli da yawa shi yasa aka yi kokari aka kirkiro wadda ake kira consumer coalition of northern Nigerian chamber of commerce ta wadda yanzu haka ni a matsayin mataimakin shugabanta nake mai wakiltar wannan jihar na'am arewa da yawa especially mahi yawa a nan wajajenmu in kan lura ƴan kasuwanmu kowa ya san ya ce kamfani na ba kamfanin mu ba shi ɗaya da kai ne shi ɗaya da kanshi to duk inda aka samu wannan abu yana da waya a samu cigaba domin idan ya ce kamfanin shi shi kenan shi yake da control komai shi ke yi ɗari bisa ɗari in an samu asara shi ne in ma nasara ce shi ne na'am wadda take tana da waya da mutum guda shi kadai to wannan shi yasa chamba take ta kokari ta jawo hankalin mutane domin su hada kai na'am su yi kamfanin a jiha na'am don a samu ci gaba so muhimmancin ita chamba shine jawo hankalin jama'a wato ƴan kasuwa domin su hada kansu su yi abubuwan da za su kawo musu ci gaba yes to kamar yanzu ku chamba inda kake shugabanci a nan jihar Sokoto DB da irin abin da ka faɗi wani irin misali ci gaba za a ce kun kawo ga ƴan kasuwa a jihar Sokoto to alhamdulillah ƴan kasuwa mun kawo musu ci gaba ɗaya daga cikin ci gaban da muka kawo mun yi kokarin gyara hulɗarmu tsakaninmu da makotan ƙasarmu na'am Niger na'am mun kulla wata hulɗa wadda muke zuwa muna baje kaya waɗanda ake yi Sokoto na'am mun yi har guda biyu in banci wannan rufe boda ɗin da yanzu ma mun yi na uku an je ƴan kasuwa sun je sun baje kayayyakin su wanda Sokoto aka kera su na'am ba wai waɗanda ake suke sawa wani su sai sanma wani ba a waɗanda su suke yi a nan Sokoto na'am kuma sun samu karɓuwa har gwamnatin Niger ta ba mu waiba cewa duk ɗan Sokoto da ke son ya yi kamfani Niger shirye suke su ba shi dama ya zo ya buɗe kamfani irin wanda yake da shi a Sokoto na'am to kaga wannan a takaice shi ma dai ci gaba ne kware da gaske to yanzu misali gashi ka ɗauko magana kuma ka ce kun fara har kun je Niger kun yi baje koli ɗaya kun yi biyu sai gashi kuma an rufe bordat ila saboda matsalolin da ke tsakanin Najeriya da kuma ita Benin Niger Republic to kenan ku wannan abi ya hake kallon shi tsakanin ku matsayin ku da ƴan kasuwa to kahin ma an bada wannan asa ana san dai wannan gyara kadan matsalolin da aka yi na rufe boda ba Najeriya da Niger ba ta da yawa mutane ba su san wannan na'am matsala ce ta ECOWAS wannan kungiyar ta kasashen yammacin Afirka kware abinda yasa aka ganin Najeriya ga fili saboda Najeriya babba ce kuma sai aka yi daidai da shugabanmu shine shugaban wannan gaskiya ne ai an yi juyin mulki a Burkina Faso haka ne an yi a Mali haka amma ƴan Najeriya wasu ba su kusa an yi ba gaskiya saboda lokacin ba shugabanmu ne cewa kuma duk wannan mataki an dauke su haka ne matakai na rufe boda din nan da sauran irin su na'am Allah dai ba su samu irin wannan nasara ba har sojojin suka ci gaba gaskiya ne eh to mi wannan rufe boda take gare ku misali matsayin ku na ƴan kasuwa to rufe boda nan ta cutata mu ƴan kasuwa da yawa mahi yawa waɗanda suka taho da kayayyaki yanzu haka akwai waɗanda sun kawo kayayyakin su don tannu suke biwa wanda an hana a shigo
ba kaya ba duk da mutun yanzu ka tsallaka boda nan wahala shi shi yasa aka samu damuwa da ƴan Niger suna shigowa nan suna kasuwanci a Sokoto mu kuma ana doka kayaki ana taya can yanzu wannan ya rabu ba a ci an bari ba amma ya rabu saboda duk wucewa mun musu kaida na official an hana shi na'am sai dai wasu hanyoyi da mutane saboda yau da kullum sun saba suna dan sulka ana shiga da yake bododin ba iyaka gari su ba sannan hanyoyin da ake shiga da ita ga babban boda ita ce aka gani an rufe kuma shi rufe boda kala uku ne akwai irin wannan akwai wanda ake yi da tsakanin kasa da kasa kamar da ka faɗa farko in matsala ce tsakanin Najeriya da Niger suna iya rufe boda su ɗayan su ko Niger ta rufe ko Abuja ta rufe ko Najeriya ta rufe ko kuma a ce akwai wata barazana ta tsaro ko kuma ta alloba duka ana ruhewa saboda wannan so amma da ita wannan ta dan yi muni saboda abin ya dauki lokaci kuma mutane ba su samu walwala tsallakawa ba sannan tana da wayar gyara ga gwamnati guda Najeriya ba ta gyara ta ita dai sai haduwan nan sun hadu sun gyara ta to alhamdulillah dai yanzu an fara samun haske saboda su sun fara yadda da waɗannan sojojin to amma ai naji kaman ita jamhuriyar Benin ta yi gaban kanta ta bude abin da tsakanin ta da Niger okay Benin Benin ne fa to kaga wannan wani abu ne na tsakanin su saboda suna da wani shiri su kasashen nan na Faransa in ka diba mu be muke wasu Afrika masu turanci Nigeria Ghana Gambia, Sierra Leone, Liberia. Mune kawai a cikin wasu wannan Afas Africa. To sauran wayannan sun da hadan su saboda wayannan guda uku sun ce za su hada kudi sun ce za su yi nasu. Na kansu. Kaga Benin dan ta bi su. Suna da nasu shiri. Wadan su tsakanin su da Faransa. To ya za ka kiyasta irin hasarori ko kuma ci baya da ita wannan rufe boda tsakanin Najeriya da Niger za ta kawo ta kawo ma yan kasuwa a arewacin Najeriya. Allah hakika an samu hasara. Wadda ba ta mali sabantuwa. Kamar yadda na gaya maka akwai waɗanda suka kawo kaya kudin da suka biya ɗaya na ajiyar kayan nan. Sun yi jarin wani kamfani. Subhanallah. Tun guda akwai wanda ya tabbata min ya biya fiye da miliyan 100 na Domaresh. Kudin ajiya kawai. Saboda ya shigo da kayan nan kuma an tare su an ce ba su wucewa. Sannan ita kasan mu ba ta iya shi shugaban kasa baya iya abin nan shi kadai ba yayi gaban kai ne ba yayi gaban kan shi kadai to duk da aka ce yayi gaban kan shi to ECOWAS ta wace tunda kuma kamar da aka ce ga girman kasa ga shugabanci to wannan abin shi ya jawo mana gaskiya ya jawo mana hasara ba ko ya karba ba sannan ɗan kananan kasuwanci da ake yi tsakanin Niger da Nigeria duka sun koru yanzu magana da nake maka tawa sun gaya mana cewa mu a can ba ta Sokoto za su ba mu shaguna idan an bude boda ba bude boda ba don an ba an musu shana ta musu kasuwa sabuwa okay suka ce za su ba mu mu ba yan kasuwa mu so amma wannan abin internet ya kawo mu ma ta himu shirye wannan rejection ya buwaya so hasara gaskiya akwai hasara ba ko karama ba ya kamata ECOWAS shugaban nan su diba su ga abin da ya kamata domin mu ya cuta a arewa mahiya da mu muke boda da wannan kasar ta Niger to masu kallon mu sarin mu kafin mu ci gaba bari mu je hutun rabin lokaci idan muka dawo mu ci gaba da tattauna tare da shugaba na cibiyar kasuwanci a jihar Sokoto su kansu jama'a a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro mutane sun sake jiki ko shi kanshi Obasanjo ran da aka shafa daunan yana ina yana wani gidan a wani gidan yake kuma a wani gidan aka kashe sadaddauna to ni dai ba so in ballo a magana ai mun yi magana ai ba nake magana ba kai ki magana ka kebe wasu ƴan kallidan mutane ka ce su adda sani su sun ka san komai su ka rayawa su ka kashewa to da shi ka ji babban matsalar kasan ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun shigo kudin shigowa daga kasar waje amma wannan bala'i
ya fi karfin gwamnati mun zaka kana kallo nan da kafu ba da kyar ake yi ake ya fita ala irin ci ci tsannan abuda haka baki zaman ba mulkin soja bane mulkin farafu bane mu canza aqidojin mu mu koma ma gaskiya wani ya ce babban kuturu inji wani fasa ya ce babban kuturu ya kada a sai abba kawai a sai aka zama biye zama babu barkamu da hutun rabin lokaci. Alhaji Ma'azu, mun ji inda muka fito mun tattauna akan mansarorinku, matsalolinku da kuma irin matsalar da kasuwanci ya samu ta matsalar da aka samu ta rufe boda tsakanin Najeriya da Niger. Yanzu bari mu diba arewa gaba daya. Arewacin Najeriya kamar yadda aka sani ƙasa ce wadda ke noma kuma a can dore an san ayin masana'antu da irin na su yin tufafi da dai sauran wasu abubuwa da lagyada da sauransu za a ce adan a can da kusan arewacin Najeriya shi ma ke dauke da Najeriya gaba ɗaya domin cikin irin kudaden da ake samu ne a wannan lokaci ake ba su ma sauran wasu jahohi domin ciyar da yadda mulkin kasar nan wasu ma suna cewa da waɗannan kuɗin ma ne aka fara samu aka fara gino mai to wai me ke faruwa muna nan bisa wannan matsayin da anka san mu koko dai ana akwai aka san haka to matsayi mun dade da shi da bisa gare shi shida eh na'am saboda na farko al'adu da suka shigo na'am da ɗabi'u na irin na cin hanci da rashawa wanda su abokan zaman mu su suna shirye dama mu muke da abubuwan nan turawa ba su son su ga mu mun ci gaba magana ta gaskiya na'am domin idan muka ci gaba ba su da kasuwa to wannan abin shi yasa arewacin Najeriya muka koma baya aka bar duk harkar noman da muke yi in ka duba yanda aka yi to kawai noman cin abinci mun ka dore shi ma ya zama na dole cikin ƙauyuka sai da baya ne aka yi ta kawo program shirye-shirye cewa a yi noma don a yi kaza don a yi kaza to noman nan da mun ka jaye ma ya kawo wannan matsala kowa ya koma hetur kowa ya koma ma aikin gwamnati yaro ya ta yi ilimi kila mahaifinsa yana da zarafin da zai aza shi ga wata hanya a'a tunanin aka yi ta hanyar ya yi aikin gwamnati don ya samu kuɗi to wannan abin ya kawo mana matsaloli ba ko ƴan ƙaramin matsala ba wadda ta kai ga an ka bar yanzu an san muna da dala mun yi da lagyada an yi fatu an yi irin su ƙaro ƙware irin su riɗi ɗin nan to yanzu ne duk aka farfaɗo da su sai kuma ga matsalar tsaro ta taho ta hana noma lokacin da shugaba Buhari ya hau lokacin ya yi maganar za a yi noma za a yi mi za a yi gina ma'adanai amma ba a samu an kai wannan ba ba a samu wannan nasarar ba saboda matsalar tsaro ta tauye mu noman ba a yi yanzu daji na nan zube babu noma wanda ya kamata ina ganin waɗannan abubuwan su suka kawo mana ci baya har muka sauka daga matsayin da an ka san mu da shi to kamar yadda aka ce misali ko kuma yadda take da muka santa can da wuri kaga akwai noman auduga da dai sauran wasu abubuwa da ka faɗi wanda yasa aka yi kamfuna a ko'ina a Sokoto, a Gusau, a Silatan Mahara, su Kaduna da dai sauransu ko'ina to sai mun haga cewa kayan mawan ga matsalar tsaro da taho an shida amma ita kudu ɗin ka lura ta hau waɗanga masana'antu sun kawo su to me ka ga ne ya kawo haka nan tunda kayan ma matsalar tsaro ha wannan abin ha ai shine na ga maka lalacin mu ne da gangan aka bari ai kayan matsalar tsaro kowa hetur ya koma haka
the white collar job aiki aka ce na ta cikin aiki samun office cikin office ba mai tunanin ya tsaya yi kasuwanci ko yayi masana'anta wanda za a hana ko ya samu kuɗi ya tunanin kuɗin nan a tahi a gina gidan mai dasu to wayannan abubuwan su samu njaye su kuma tura abin da suke so kenan saboda in musa kanmu na da rai ana zuwa san yadi ba a so kare da gaske ba a yi ba so komai suna iya yi don su ga bamu cimma wannan abin gaba to yanzu Alhaji Mu'azu wannan matsala wanda shi ya sama aka cewa mun zama headquarter talauci Najeriya ta zama headquarter talauci sannan ko a Najeriya arewacin Najeriya sannan kuma duk wani lissafi da aka doko na tsakanin arewacin da kuma kudancin Najeriya za ka ga cewa in dai batun ci gaba na to arewacin Najeriya na ƙasa kuma ƙasa ƙwarai nesa ƙasa sosai to a yanzu mun gaji da ganin haka nan kuma muna ganin da cewa ko shi haka ta faru fa to zai kara mana matsaloli shi irin ku ɗan kasuwa da sauransu wani abi hake gani gwamnatoci tunda ba ku iya sai da su tunda akwai tsaro tsara tsarin da za su iya wanda za su taimaka musu wani irin abi da kaka ganin za a iya domin farfado da wannan kasuwanci da sauransu har mu zo mu hito daga cikin wannan talauci to ni abin da a shawara ta kamar din yanzu wannan jihar Sokoto da sauran arewacin Najeriya abin nan da an ka sani da gwamnati ta daure ta dawo da shi shi ne wanda yake naga nan Sokoto akwai alamar za a dawo da shi akwai investment company investment company ya daɗe bai aiki daga baya aka dawo da shi kuma abin da investment company ke yi zai ce okay za a buɗe kamfani gwamnati za ta sa kuɗi ƙarƙashin wannan kamfanin ta yi kamfani kamar da aka yi da nasu a shanar da sauransu up to 40% ko wani lokaci 60% sauran fasanta ɗin sai a kira 'yan kasuwa su sa jari sai a ta manajin tare da gwamnati da su in abin ya yi ƙarfi ana yi gwamnati na sai da nata ga 'yan kasuwa har ta abin nan to ina ganin ga yanzu idan aka dawo da wannan za a samu nasara in Allah ya yarda ki babbar shawara ta to wai menene a Kano tunda yanzu misali za ka ga cewa yanzu muna magana ga da kai kace su Kanawa su yi kokari har da wannan lemon popcorn aka ce mutu popcorn to popcorn ga ta tabon kasa ka shiga cikin gari duk kana gani sannan wasu mun sana antu duk zaka iske su a garin Kano shi menene ya zama na musamman gare su da ya zama tu jahohi irin namu ba za su iya koyar da su ba abinda an nan musamman gare su duk yadda har gaba Kano sha'anin kasance yana da hadin kai da dan washi mu kuma nan kamar da ga maka daga farko mutum Hassan ce kamfani na yanzu popcorn din nan waɗanda suke ciki baka sai aka so wanga ya bada miliyan kaza wanga ya bada miliyan kaza wanga da ya bada miliyan kaza to duk da ma'aikata su din nan su za su bada ma'aikata don haka wurin aikin nan dole kowa ya san wanda ya kawkilta baya bari ayi abin ga ciki mu kuma nan gaskiyar magana mutanen mu ba su su hada kai su yi kamfani tare idan za a yi wannan za a samu nasara to me yasa ka ha gani ba su hada kansu akwai wani dalili rashin yadda yes a yan kaddiba inda aka hito farko muna da yan kasuwa amma matsalar da aka yi ta samu baka iya kamfani sai da dan boko ta'o shi ko dan kasuwar Sokoto bai yadda da dan boko ba ta'o sai da aka hito sai da bayan suka fara sa yayan su boko suka gane abin da aka ne amma farko duk wanda anka jawo su sanda aka tayi wannan kamfanin da su kan giyo da sauransu kan yi duk abin da dan kasuwa ka dibi boko za a yi a ce mai boko za a yi mai kuɗi ta'o to don haka kaga kuma dole sai da bokon nan shi ya san shiga da hita ga turawan nan da komai da hada wannan abu shine ya sani to amma ga yanzu gaskiya kai ya wayi muna nan muna kokari mun ga mun jawo mutane sun hada kai sun yi wayannan kamfanin to na tabbatar da matsayinka na shugaba na wannan cibiya ta jihar Sokoto to dole kana da alaka da kuma hulɗa da wasu jahohi na arewacin Najeriya gabaɗaya da kuma kila Najeriya gaba ɗaya. Hakika. A ganinka wace jiha ce a yanzu ta hikula da ko kuma ta hibada
wato hanyoyi ta taimaka ma ƴan kasuwa domin samun ci gaba. Na ga maka zaka ce mamaki. Na'am. Niger State. Niger State. Ore. Ta'o. Niger State. Na'am. Hatta da kadewan gwamnatocin sun yi tsaye cewa iccen kade ba a sare shi. Ta'o. An yi gwamnan da ya so musu injimin muka na sarrafa kade. Yanzu haka suna hita da shi man kade zuwa kasashen waje. Na'am. Ya kirkiro ma'aikatan ne na gudanar da tafiya da kayaki waje na jiha. Na'am. Kamar ESPO promotion council da akwai don tarayya Niger State yayin shi. Ta'o. Duk wani abu da kasan akwai federal government Niger State yayin shi. Na'am. Don haka ƴan kaso su suna nan suna ci gaba suna kamfuna. Na'am. Kuma suna hada kansu. To cikin da arewa da kaji lalle su kan washa kun dubni ba a magana su. Na'am. Sun riga sun wuce misali ba a sa su cikin misali. Na'am. Amma dai Niger State tana gaba gaba yanzu. Gaskiya ne. Mai bi mata kila Kaduna. Na'am. Kaduna akwai kamfuna suna rayuwa. Ƴan kaso na motsa. Ta'o. To dai mu kuma muna nan muna kokari ba kuna kokarin taso. Insha Allah. To president da ƙarshe zan so in san shawarar zaka ba ƴan kasuwa ƴan uwanka domin su kada kansu domin bunƙasar ciniki da kasuwanci a arewacin Najeriya. To lallai ƴan kasuwa ina ba da shawara haɗin kan nan da muke ta magana a daure a gwada. Na'am. Ko ku biyar ku gwada. Na'am. Kuma kada ku yi nisa da can ba. Masha Allah. Domin can ba nan ne za a ba ku shawarwari. Duk abin da ya taso nan ne za a ba ku shawarwari. Na'am. Don haka a haɗa kai a yi kamfani mutum biyar, mutum goma, mutum biyu duk suna yi. Ya yi a ce mutum ya ce shi ɗaya da kamfani. Masha Allah. Masu kallon sauraronmu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yau na ranar wanka, wanda idan muka tattauna tare da Alhaji Mu'azu Ma'aji wanda kuma shine shugaban cibiyar kasuwanci ta jihar Sokoto. Ma'azu, assalamu alaikum. Nagode. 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 Nan muka zo ƙarshen wannan shiri na ranar wanka, wanda ni Altrim Sokoto ke kokarin kawo muku kowane sati, wanda kamfanin mu na Nozone Communication and Media Service ke daukan nauyin kawo muku. Cikin shirin ranar wanka. Ya ake buga da labari mu na cikin shirin ranar wanka.